danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri. Masu buƙatar tallata hajarsu, masu buƙatar MC ko kuma matuƙin taro, biki, shagali da sauransu. Masu buƙatar nishadi a wajen shagulgula da bukukuwa, masu buƙatar a yi musu sanarwar ɗaurin aure ko kuma biki, to fa kada ku yi wata wajen sankamo. Mai suburbuda! Mai suburbuda mai salon nishadi daban-daban, cikin muryoyi daban-daban. Kamar muryar Angila Masta sarkin rawa. Babarawa baban soyayya. Kaka azzalumin bawa da dai sauransu. Ko ta wace kusurwa ka an tayo zai baka abin da kake bukata. Gudanar da taro a matsayin MC ko kuma mai nishadantar da baki. Har ma irin yake wa kanshi lakabi shi sunan shi Kura Malam. Sai ya zo ya samu wani malami sai ya ce masa malam wai so nake na ji wai shin da mala'iku da annabi ya fon daraja. Shikenan sai dattijo ya ce masa ai kai ka sani cewa annabi dama ya fi daraja. Ai da inda aka je aka dawo ai annabi shine gaba. Tsara tallan sanyawa a gidajen talabijin. Yanzu kai ko kunya baka ji ba? Baka san tanadin da na mata ba. Wani tanadi ka mata? Lefe daga El Samad. El Samad. To saurara ka ji bayani. Idan batuwa ke na kawar tufafin mace, to wannan sai dai El Samad. Tsara tallan sanyawa a gidajen rediyo. Mai suburbuda barka ne. Kai na kake sauro ka tuwaye da kake sayarwa. Ai abin ne ka san ni ma waya nake yi a kawo. Waya zan yi bayani wallahi zan yi. Waya daga fatan nake zuwa saro. Ci gaba da bayani. Shirya sanarwar ɗaurin aure, biki da dai makamantansu. Wa kuka ce fa? Aina. Ai wato wani gagarumin ɗaurin aure za a yi. Wanda na ci buri a kansa domin an tayo min da katin gayyata. A hama ne. Domin tuntubar mai suburbuda. Sai an tayo kira ga jami'in gudanar da lamuransa. Izuwa lambar waya kamar haka. 070-64-91-88-64. To ai kenan. Fece! Barkanmu da jamewa, sunana Buzo Dan Fillo, wasu lokutan kuma nakan rikide na dawo. Mai suburbuda! Sau tarin yawa ni ne kuke jin muryoyina a fasararrun fina-finan kamfanin Algaita Top Studio.